Wa daya. Priya, ki mata bayanin abin da ake ji idan har yayi miki. Wai me yasa kake son sumbace ka? Shin aure na to zaka yi ne? Gaskiya ba zan iya aure yanzu ba. To so na kake yi ko me? Me zai sa na aikata wannan kuskuren? Duk bibiyata da kake na zaci soyayya ce ta sa. Ashe duk ba hakan bane ba iye? Kinga, bai kamata mu dora wa kanmu nauyi da soyayya ba. Da ka fara soyayya shikenan ka kunto wa kanka matsala. Yau zaka ji ana magana wannan ne gobe sai ka ji ana magana wancan. Daga nan kuma sai ki fara lissafin dora min nauyinki. Me yasa? Why? Kuma ba ma biya zaka yi ba? Kana nufin yanzu idan ka gama aikin ka shikenan rabuwa zaka yi da ni? Wayyo. Kin yi min mummuna fahimta. Ba ni ne zan tafi na raba da ke ba. Ke ce zaki tafi ki raba da ni. Duk samari gaba ɗaya a haka suke. Da irin waɗannan bayanan nasu suke rikirkita kwakwalen 'yan mata. Priya, ki daina ganin laifin maza. Ta za mu dakata? Kowane samari dai a haka suke. Amma irin ka shashashu daban ne. Ba za ku taɓa yin tunanin wani abu sama da haka ba. Kin ga madauka ma haka ne. Kawai ki gaya min. Zaki min ne? Ba zan taɓa sumbatar ka ba. To yanzu nan zan je gurin babanta. Kusan kwana hudu kenan yanzu kana yi mana barazana da wannan abu. Shin ba za ka iya zuwa ka gaya mai ba? Ni zan je na gaya masa da kaina. Ke kace min haka dan Allah. Faɗa min, kina son wannan baƙin mutumin ko ba kya so? Ina son shi. Ba kya da zuciya ne? Ina da ita. Shin za ki karya ta ne wajen ci gaba da biya wannan barazanar shashashan? Ina ba zai yiwu ba. To mu je mu gaya masa mana. Za mu iya gaya masa ai. Ka yi duk abin da za ka yi to. Za ka tafi. Mahaifin Priya! Priya! Fada min, ya kika ga wannan saurayin? Gaske kikyawa ne sosai. Wannan shine asalin watan. Priya ma za ki zo ki zaba wanda za ki zaba a matsayin mijinki. Kau ka dakatar da wannan shashanci gabaki ɗaya don Allah. Me? Ba tambaya za ka yi ba. Priya kuta ba ta son a wani zaɓen mata miji. Me yasa? Saboda tana da wani wanda take so. Soyayya? Kwarai tana soyayya. Kuma ba irin wanda kake so take soyayya da shi ba. Soyayya baki da fari ake. Fari da baki? Priya wani bakin dan Afirka take so. Ki ba ki son wani bakin mutum ba? Maza ki faɗa gaskiya ko ba ki son shi? Ina son shi baba. Faɗa mana sunansa. Haridas ne sunansa. Tsawon shekara nawa kuna tare da shi? Shekara 4 baba. Komai ya ƙare da ka yanzu. Ya zama dole ne yanzu ya zo ka gan shi. Dole ne ka koyi zama mai da kake zuciya. Shi ne zai sa ka dinga manta da abubuwa marasa kyau. Hari. Baby. Sabon film za ku je kalla a wannan satin. Na farko shine duhu ya masifar kyau. Duk wasu jami'an Indiya ne wanda ya kasance sun tada wata husuma tsakanin mutanen gari da kuma jami'ai. A cikin jami'an ake samun wasu gurbatattu su zo su ringa wani irin bincike akan mutane, su kuma mutanen su gaba a musu adalci akan wannan abin. Karshe su kira wasu aljanu irin haka dai, karshe ake gane cewa ga mahaddasin abin. Fim din yayi masifar kyau, akwai taba kwakwalwa a fim din nan, ku je ku kalle sa. Sai kuma fasali yayi masifar kyau. Kamfani ne wanda idan har ya kasance a ci ka gano sirrin kamfanin to dole sai ka rasa rayuwarka. To haka budurwa Aftan take rasa rayuwarta, ya zo ɗaukar fansa. Ashe yarinyar tana nan ita ma tana taya sa ɗaukar fansa. Fim din yayi masifar kyau amma tana rasa rayuwarta. Sai kuma jikin fansa yayi masifar kyau. Jikin fansa ya kasance irin mutanen Japan ne suka je suka tsokano wata annoba ta wasu horaye masu su ma horayen kuma sojoji ne, ya kasance irin horayen suna yakar sojojin Japanese. Film din shi ma yayi masifar kyau saboda me, saboda daukar wata fansa ta su. Ba fa irin horaye bane normal masu yawo suna tattauna a junan su ya za a yi sifar maki. Film din nan ana jahilci, ku je ku kalle sa. Sai kuma warwara yayi masifar kyau. Warwara shi kuma irin fim din yan makaranta ne, sai kasance a ce akwai wani mugu ne shi a makarantar. Kawai in dai har baka bisa ba zai zo ya ma tsirara, ya ma duka, amma bidiyo, amma me, kawai sai ka bisa. Karshe shi ma jarumin ana mai haka, amma mace tana sa shi ya canja akalarsa ya zama jarumi. Karshe ya dawo ma ba uban da yake tsoro a makarantar. Fim din ya kyau. Sai kuma iyaka kuma fim ne wanda ya masifar kyau na Onbax. Sabon fim ne na Ombag wanda yake zuwa ɗaukar fansa akan an kashe masa matarsa da kuma yarsa. Fim ɗin shi ma yayi kyau, ku je ku kalle sa. Ana rigima a fim ɗin, kun san halin Ombag. Sai kuma Sadauki ya masifar kyau. Sadauki sabon fim ɗin Suriya ne kuma ya haɗu. Ku je ku kallo annan fina-finan. Nagode.